Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da wannan lokaci, barka da shigowa wannan channel tamu mai suna labaran ƙasa, mai gabatarwa Aminu Hassan. A yau shirinmu zai yi waiwaye ne akan tarihin duniya. Tambaya ana, mecece duniya? Sanin kanmu ne cewa mun san Allah subhanahu wata'ala shine ya halicci duniya da abin da yake cikin duniya, amma bincike ya nuna cewa halittar duniya tana ɗaya daga cikin ɗimbin duniyoyi da ke cikin sararin samaniya. Hakika wannan duniya da muke ciki ita ce ta uku a nisa tsakaninta da rana daga cikin wani abu mai suna falakin duniya. Kuma wannan duniya da muke ciki ita kaɗai ce a yanzu ake samun halittu masu rai a cikinta, sannan a cikin wannan duniya ne kaɗai ake samun ruwa, sa'ili, salibi, gas da kuma ƙasa wadda tsirrai suke fitowa a cikinta. Sannan mun sani cewa wannan duniya tana da girma da faɗi, amma a cikin irin halittu da aka yi akwai abubuwan da suka fi wannan duniya girma. Ga misalin su kamar haka. Idan muka kalli rana wadda take sararin samaniya, wannan duniya da muke ciki kamar yadda bincike ya nuna, a kiyasi za a iya ɗaukan wannan duniya da muke ciki a sa ta a cikin rana sau biliyan. Ma'ana sai an saka wannan duniyar da muke ciki a cikin rana sau biliyan sannan za a samu rana guda ɗaya. Haka zalika kamar yadda bincike ya nuna, ita ma wannan rana akwai abin da ya fi ta girma. Akwai wani abu da ake kira da suna galari. Shi ma wannan galari idan aka tashi aka ɗau rana aka sa ta a cikin wannan abu da ake kira galari, sai an sa ta sau tiriliyan a ciki. Ma'ana ita ma ranar wannan galari za a samu guda ɗaya sai an saka rana sau tiriliyan sannan yake galari ɗaya. Haka zalika kamar yadda bincike ya nuna, shi ma galari aka ce da za a sanya shi a cikin sama ta ɗaya wadda tarihi ya nuna, sai an sanya galari a cikin sama ta ɗaya sau ziriliyan. Haka zalika idan muka yi duba da yadda tarihi ya zo a cikin addinin Islama, cewa tsakanin sama ta ɗaya zuwa sama ta biyu akwai wasu ɗimbin shekaru kafin daga sama ta ɗaya ka je zuwa sama ta biyu. Haka zalika kamar yadda tarihi ya bayyana, tsakanin sama ta ɗaya da sama ta biyu, sama ta ɗaya ta biyu ta ninka sama ta ɗaya, so wani adadi kamar yadda tarihi ya nuna. A don haka wannan kaɗan kenan daga cikin irin misalai na wasu abubuwa da suka fi wannan duniya da muke ciki girma. Kamar yadda su ma waɗancan abubuwa da muka ba da misalai, akwai abubuwan da suka fi su girma. Insha Allahu rabbi a shirinmu na gaba za ku ji mu ɗauke da waɗanne abubuwa ne suka fi wannan sama ta ɗaya har zuwa sama ta bakwai girma. Ku biyo mu a sannu a wannan channel tamu mai suna labaran ƙasa domin jin batutuwa muhimmai da suka shafi duniya da abubuwan da suke cikin duniya. Ku danna subscribing domin jin waɗannan shirye-shirye namu.